You getting me? Abin ne wani iri ne aiko? Je? Don uwa ku jarumi sai yadda aka juya shi da su. Rolling. Rolling. Action. Aka raba jikin. Kinga ni bari tashi gurin mu. Sai ki abin da zai ci. Yawwa, yanzu kuma can wajen ɗaukar ɗan kwana. Kuma can kai. Akwatin nan. Wannan so ka ta. Isa da abin da kuna kwanda yake boye. Wala za mu cika musu ɗaki da sauro, waye buɗe musu ƙofa? Yanzu Na kawai da wannan shakka da suke ko abin da muka samu. yana na yi Ya sauki. zo ɗakin zo. Waje zo ki nuna na. Fito wasu. Be. A wata stand up. Zo ki gitta. Kulle musu kofar nan saboda Allah. Ku kulle sai ki zo wannan. Ke yanzu kisan me yake so na ki sa mana wayan na asalin duk mai wannan sa wa asalin. Ki dauko ke kuma gittawanki. Hello? Idan kika gitta kamar kin ganta sai ki. Wallahi muna gidan waye ne? Okay, wallahi. Okay, muna gidan wallahi. Da yake ban duba suna. Me gidan ne? Yawa. Me gidan ne? Yana zuwa ne? Yanzu kina ji za ki gitta ne sai ke kuma kina jin wucewa zai kina za ki raba kofa. Rabi ka kunna da abin kuwa? In kika waigo ke kuma sai ki koyi dawo sai ki kasa sai ki ci shuru sai ki yaka. Ki gane gulman ku na mata sai ki wuce. To ke kuma buɗe wadda za ki na biyu. Coach malam kai kuma ka zo kai ma za ka wuce. Kan ka wuce step na uku ne. Kalla ke kuma buɗe wanki don haka ido. Wani da abin da za ka Me kike yi a nan? Darakta, Buli ADR. Ya faru. Voice. Voice. Ya faru. Sam. Ba ta. A samu ku ba. Saboda kuma na mun manta ne saboda ganin shi da fiye. Ba samu ba. Sai bai ajiya ba. Amma Amma nan saka gyara shi. Ka gyara ne su. a nan yanzu ba matsala. To tambar. Sa a jikinsu. Kana jin coach? Bayan ka zo step nan bayan ka ganta. Yake a ta yamma da kwanta da tsama. Ni kake ɗakin Rabi Hamza yanzu. After all, ta gama gaya ma a yadda za ta gaya ma. Ka gani? Sai ka ce canci kuma za ki Na ansa. ƙarya ne. Me yasa ba ta bari da safe ba? Shi ne za ta ce ma ai da safe yana bacci ni kuma ba sa tashe shi kasa amfani da canji da safe. Kin fiye shi ne wallahi. Kawai sai ku ci. Ke kuma kina fitowa? Kin gane? Kin fito kin gane? Ba na kyau? Ila abun Allah ya so ki bayan abun son bayan ki. Thank you very much. Mu je. Sa'adin yana yana. Soki haka. Habibu. Me ya matsalolin? Kina shi kaman ba. Shi ma ai ba cewa aka yi je ɗaki ba. Kai ma ba cewa aka yi je Ba ɗaki. muna yin mistake, dukkan mu muna mistake. Ni farko ma sai na yi dariya. Wajen ka muka zo. Ba ku duba lokaci ba ne ƙarfe 12 za ku zo waje na ku je ku kwanta mana ku bacci. Kuma maganin da za mu yi ba sai ni da safe ba aiki nake saboda wannan aikin da zan gobe za a ashe shi a ofis. Kullum kai da an yi magana sai ka ce ofis. Mu fa zama aure muka zo ba zama ofis ba. Yace ban ga abin da ke nufi ba. Wani ba aikin ofis ɗin da nake da shi ne wanda yake samun kuɗi da yake biya muku buƙatu. Ko a gidan na akwai wanda ya rasa ci da sha. Kai kenan sai ka ce a'a amma ai zaman aure ba zaman kawai abinci ci da sha bane ko ba gaskiya ba ka sa akwai haƙƙin kuma ka ji tsoron Allah ni na sake gaya mun tsoron an sake gaya mun cewa in ji tsoron Allah akwai abin da nake yi muku ne mara kyau ko kun taɓa wayan gari a gidan nan ko rasa yin abu sai ke ce to ni gaskiya to tsare ni na gaji in dai aikin ofis za ka yi aikin ofis inda baka dawo mu ba ka ɗauka kullum kwamfuta ta fi maka mu ni gaskiya ba zan iya ba sai ka ce
sai ki neman maka ki mafita. Gaskiya gidan mu za ki tafi Allah ya kiyaye hanya ta tashi ta tafi sai ka tambaye ta ke kuma fa wannan kika yanke a ni gaskiya ba ina san ko na je gida yanzu ba mu ko wani zai amma dai gaskiya zan gaya ma cewa Allah ba zai barka ba kuma sai Allah ya kama ka akan abin da kake mana kin ga abin da sai Allah ya kama ka akan abin da kake mana kin ga ki daina faɗi ba ka ku je waje kuna faɗin haka sau ka ɗauka wani abu nake muku ina san ba abin da nake muku kafin nan kin shigo a kowace kanki kin gane ina da koje kanki gaskiya ka ga tafiya ta sai ce a'a kafin ki tafi kake tafi ki bari sai gobe saboda sha biyu a ce dan yaro da bai same ki a zuwa kama ya ce to ai ke ba za ma ki tafi yanzu gidanku ba dole sai da takarda dan wuce takardan ki ya baki so in kin je hujja da ki da ya gida zai ce to ki jira sai da safe yanzu ba zai wannan dinki ba ko sai ka ce ni kin da kun ma ki kun hana na aiki da dai yana ta kare system waka pass kin gane da ya fita kin da abin ki kawai sai ki bar kanki kun gane abin wannan din sai mu zauna muna magana da ita ba na sanki hawa ba na sanki gaba daya kaman matan auren gaske mijinku kullum system kullum abincin kuma baya ci ya cikin fushi mana tun da kuna rigima kun zo kun wannan ɗin kan mu je a yi roli gyara a waki kauce to bayan ki kawai ɗan a ranar koci an buga irin kanka ya caji da irin shege a network rolling action Alpha, let me see this. Joker. Actors. Sai kwaɗayi actors. Dan mutum jiru ma ko na tumi kuma ba ko mu. Wallahi mu da mu da azaban da mu. Je. Saka ya. Shi kullun kato ya dinka biyu sai kwaɗayi. Ku shiga mana. Action. Vamos ao quarto lá do Twitter. Cuidado, pronto, tio. Vamos começar a falar, vamos dar resposta. Cuidado. Ele áudio. Tá lá na sala da linha. Ina jin ku ko ne kuke aka wato dare ba da barci ba. Kusan karfe 12. Je kwanta ba saboda ina aiki ne yanzu. Akwai wani abu da nake wanda ba ake sa a sashe sani sai dai a ranar idan na ga wani ayabin ba a yi ci ba ya za a yi isa da gida kwanan kan da kullum sai da dare da nuna wani ce ta yanki kai ba ka jin tsoron wani Allah ne wani kana magana ne wani a ba da wannan ya aiki ne ko cikin akwai wanda ya rasa ci ya rasa sha har zai kawo da wani ba ku kawo da wani aikin na da nake da shi nake samun ba ku ci ba ku shafa kun taɓa nima wa kuma sa a gidan hawa sun ci amma sai na ga ba wai abinci ba ne kawai shi ne matsalar gida ci da sha ba shi ba ne kawai matsalar ba ka ba wa abin aikin na kin da kun taɓa da nuna wani ala ku je ku kwanta ina aiki yanzu ma yi magana nan da safe kuna ji na ba mu da wannan safe ku gaskiya ba inda za mu je sai mun keke ba inda za mu je a sai mun neman ne yanci na yanci dole take ganin da za su biya sai ka tashi sai ka ga ni gaskiya kai ka ga mai a lokacin ka ga malam gaskiya ni na gaji gidan mu zan tafi wannan ai wanda ya gashin mutunci a ce mutum bai wannan lokacin kuma bai da lokacin ka sai ke wuce sai ke sai ke wannan shine Mr. Producer saboda ko na je na sanya su ce da yana ba mu koro zai amma dai ina son ka sani abin da kake yi ba adalci ba ne kuna cikin sanjin kin ka ko jakanki kin tafi sai ce kin ka ko ba tafiya zaki yanzu karfe 10 ki bari dare yayi kai ki tafi kawai wani abu ya faru da ke a ce mun me yasa na baki ki
sai ki ce ni ai ko da zan tafi ni ba zan bar gidan nan ba so in je gidan nan na ga rike burin kulle kofar can akwai wani sai light dai da ku yake bar bada gidan nan da takarda ta sai ce wannan kuma kanki ake ja ni ko ba kun da ni then sai ka ɗauka system sai kai tsaki sai ka shi sai ka wata ido ki ta ba sai kina nan sai ki ina zuwa ko haɗa ido jakan na nan ina ji kin ɗauko ta sai Ya bada? sai ki zauna inda ya tsaya kin gane sai ki ɗauko yadda ma dai ya Hai, fara shi ne buɗewa. ending of conclusion. Kuma ku gane ba sai ku yi magana.